Akwai wani takadarin yaro mai suna Kabiru, yana da budurwa Ziza wato Zakiya da kuma abokinsa Yahuza. Mahaifin Kabiru shine Malam Lawan, sannan mahaifiyarsa ita ce Asiya mai alale. Yana da ƙanwa Khadija wacce ake kira da Dije, sannan kuma Dije tana da saurayinta wanda ake kira Mubarak. Wata rana Kabiru ya kawo budurwarsa gida da daddare yanda ya saba. Kwatsam sai Allah ya ɗauki ranta a cikin ɗakinsa. Washe gari da safe Khadija wato Dije ta zo ta gyara ɗakin Kabiru kamar yadda ta saba, sai ta yi arba da wannan gawa ta Ziza a kwance a kan gado. Sai ga Kabiru ya shigo cikin ɗakin. Kabiru ya yi mata nuni da kada ta sake ta sanar da wani faruwan wannan abu. Nan take suka yarjejeniya akan kuɗaɗe masu tsoka. Kabiru ya fita waje neman abokinsa Yahuza don ya taimaka masa wurin yin waje da wannan gawa. Yahuza ya ƙi amincewa da ƙudurin Kabiru saboda shi dai ta bayyana cewa yana da sauran imani a zuciyarsa. Sakamakon wannan dalili suka samu takon saƙa a tsakaninsu. Kabiru ya shiga tashin hankali sosai sakamakon ba shi da wani mafita a cikin wannan lamari. Yanzu ya zai ya fitar da wannan gawa daga ɗakinsa. Kabiru ya koma gida yana lissafin yadda za a yi da wannan gawa. Yana isa ya tarar da ƙofar ɗakinsa da jibgegen kwaɗo. Inna Asiya ce ta saka kwaɗo ta rufe ɗakin. Nan take Kabiru ya fita ƙofar gida ya zauna yana tunanin ta yadda zai fitar da wannan gawa daga cikin ɗakinsa. Kuma gashi Inna Asiya ta ce sai bayan sati ɗaya za ta buɗe wannan ɗaki. Wannan zance ƙanwarsa ita ce ta sanar da shi cewa sai bayan sati ɗaya za a buɗe masa wannan ƙofa. Kabiru ya shiga gida a daidai lokacin da Khadija ta faɗa masa cewa Inna Asiya ta yi bacci. Shigowarsa ke da wuya ya tadda mahaifinsa ya shimfiɗa tabarma a ƙofar ɗakinsa yana sauraron labarai. Kabiru yana shigowa suka yi arba da shi, ya riƙe cisel da guduma a hannunsa. Nan take mahaifinsa ya masa wani kallo, ya fita a guje. Dama akwai rigima a tsakaninsu. Dalilin wannan rigima tsakanin Kabiru da mahaifinsa shine, wata rana Malam Lawan wato mahaifin Kabiru ya fita neman abinci. Cikin rashin sa'a bai samu ba. Ya buga ya raya ya nemi aron kuɗi wurin abokinsa duka dai bai samu ba. A ƙarshe ya ɗauki akuyarsa ya sayar don a ci abinci a gidan. A lokacin da ya dawo sai ya tarar da Kabiru a ƙofar gida a zaune. Kabiru ya masa sannu da zuwa amma ko amsawa bai yi ba. Kai tsaye ya shiga gida. Sai kuɗi suka faɗo daga cikin aljihunsa. Nan take Kabiru ya sa ƙafansa ya take wannan kuɗi. Mahaifinsa ya juyo ya gansa a tsaye a bayansa. Bai ce masa komai ba har ya juya zai wuce. Sai ya yi tunani a ransa. Anya kuwa lafiya na ga Kabiru a tsaye a bayana? Sai ya yi tunanin kuɗinsa. Yana saka hannu a aljihu da nufin ya bincika ko kuɗinsa suna nan a ajiye. Sai Kabiru ya tsuguna ya kwashe kuɗin ya ruga a guje. Mahaifinsa ya bi shi da gudu amma bai kama shi ba. Har ma mahaifinsa ya faɗi ya yi targaɗe. Haka Kabiru ya yi amfani da wannan kuɗi ya yi wa Ziza siyayya. Matsala ta biyu tsakanin Kabiru da mahaifinsa shine, wata rana Malam Lawan ya shigo gida tare da sirikansa wato iyayen Mubarak, saurayin Khadija, domin su tattauna maganan aurensu. Kwatsam sai suka tarar da ƙofar ɗakin Kabiru a kulle. Nan babansa ya yi ta buga ƙofar ɗakinsa amma Kabiru bai buɗe ba. Nan kuwa ƙanwarsa ta ce aiko yaya Kabiru yana ciki. Nan dai babansa ya tsaya ya yi ta buga ƙofa har sai da Kabiru ya amsa. Sai gashi ya fito daga cikin ɗakin duk ya yi zufa tare da wata yarinya wato Ziza. Nan take kunya ya kama babansa. Surukai suka ce kai gaskiya ba za mu samu shiga wannan ɗakin ba. Haka suka juya suka wuce. Nan baban ya bi Kabiru a guje yana masa kashedi da kai ya ƙara ganinsa a cikin gidansa. A haka dai Kabiru ya ci gaba da kwana a cikin gidan a ɓoye ba tare da babansa ya sani ba. Kwatsam sai ga afkuwan wannan lamari. Yanzu Kabiru ya rasa inda zai sa kansa. Wannan shine ƙarshen kashi na 1. Ku biyo mu a cikin haƙƙin iyaye kashi na 2. Kada ku manta ku yi subscribing sannan kuma ku yi liking kuma ku sharing comment naku, ku faɗa mana ra'ayoyinku game da wannan labari. Na gode.